A ranar 18 ga watan Nuwamba ne shekara ta 2023 aka gudanar da muhimmin taro tsakanin jami'an tsaro da sarakuna iyayen ƙasa da kuma iyayen yara da su kansu matasan. Muhimmin taron ya kunshi yadda su kansu matasan za su gyara tarbiyyarsu ne tare da kawo ci gaba a ƙwaryar Kawo da jihar Kaduna da ma Najeriya gabaki daya. A ci gaba da taron da ake yi ne watan wani ya tashi ya korafin cewa in ka kai mai laifi yana iya riga ka dawowa. Yayin da bai girma DPO na Kawo division ya tashi ya mai magana kamar haka. Ya riga ka dawowa. To, ban san dai wanda ya kai mai laifi a gabana ba kuma aka tabbata ya laifi ya riga ka dawowa. Ni ba zai haka nan ba. Na farko kenan. Akwai abun da ya kan faru ko ya faru, abun da yake ciki yanzu. Zan ba ku misali. Mai girma DPO Kawon ya ƙara bayani da cewa ya kamata iyaye su fahimta cewa ba kowane laifi ne ake kai mutum gidan yari ba, sannan kuma bayan haka yana da kyau mutane su sani cewa shi ba gidan yarin nan an gina shi ne a farko misali ga adadin mutane, yanzu kuma population ya karu, to yana da kyau jama'a su fahimci haka. Daga ƙarshe ya ba da shawara, shin me ma zai hana iyaye a ce sun mai da 'ya'yansa abokanansu ko kuma kin mai da yaki ƙawarki. Ya zuwa yanzu babu wani prison in ban da shi, kuma a lokacin shekarun da an gina ta ne ta ɗauki mutum 500, kuma yanzu ga population ɗin da muke ciki. Kuma kotunan mu in an ka kai masu bibiyar kotu su ƙara bi su gani, ba kowane laifi ne za a ce an kai gidan yari ba. Shawara a nan, duk mai yaro matashi ka mai da shi abokinka. In kasuwa kake yi yana kusa da shi, in ma kayan ma yake sha ba zai ƙara sha mutum da ya sai yana kusa da uban shi, zai gane cewa babu ya gane na shiga na suke wata hanya. Haka kuma iyaye mata, duka 'yan matan da muke da su kuma da su kawayen. Duk mai ya ta sa mata ido ta mai da ta kawarta, don shaye-shayen ba 'ya'ya maza ba ne kawai, har da 'ya'ya mata. Kuma wasu 'ya'ya matan ma za su ce miki suna da biki, ke haife su amma su ga za su nuna miki sun yi wayo, za su kirkiro biki ba bikin, su je su zo ta kawo su aje ta wani wuri a kwana, baki sani ba ina wancan ta ce wuri biki. To sai kuma yi da su kawaye. Yan mai girma DPO ya gama bayani, su ma sauran al'umma sun tofa albarkacin bakin su. Iyayenmu na Kawo da yayyanmu da Allah dan annabi, wannan kuka da Kawo guri tare mu tare da ƙarƙashin gadon Kawo da kuke gani, wallahi akwai masu zuwa ci ranar satan waya, Zaria, Katsina, Kano. Ƙarƙashin gadon Kawo kun ga an daina wannan ɓarna tsakani da Allah, sai in dai an yi ofis a wurin kullum 24 hours a rinka ganin ma'aikatan ma wurin, shi ne za a samu wannan tsara na maganar sace-sacen waya. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Kamar yadda mai girma sakatare ya faɗa, wannan jajirtaccen DPO da muke tafiya da shi a gundumar sa, kuma ainihin gundumar ta hakiminmu na Kawo, wato zuwa ga dagatansa, yana bayani akan wannan magana ta tsaro. Allah ya saka musu alheri. Lalle yanzu muka san ɗan sanda abokin ruwa ne. To a matsayina na PCRC chairman, shine Police Relations Committee, Police Public Relations Committee. Duk inda bawan Allah nan sa shi, don Allah ya so mana tare da ni da tamu tawagar, don mu ne ke tsakanin ku al'ummarmu na ƙasa nan da kuma su 'yan sanda. Salamu alaikum. Ni Alsiraji Sule, wakilin sana'a gundumar Kawo, kuma ni ne uban ƙungiyar PCRC Division Kawo. To, Ubangiji yadda Allah ya kawo DPO da lafiya, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kuma mun samu jajirtaccen DPO yana yi mana kokari, yana zagaya garin dagatai, yana wayar da kan mutane, ya faɗi korafin su ma su faɗi nasu abubuwan da yake damun su ma su gaya mashi. Mai girma sarkin Kawo shi ma ya yi nashi muhimmin jawabin.
wannan taron ba ni ba nawa bane, shi mai girma DPO ya zo wurin mutanen Kawo ne, ba ya zo wurin sarkin Kawo ne, ya zo wurin mutanen Kawo ne, so ba taro na bane. Kuma abin da ya faɗa kusan shi ne dalilin da ya kawo shi Kawo. Kamar yadda ya bayani, kamar yadda sauran mutane suke jawabi, kusan dalilin shi alaƙa ɗaya muke da shi, abokan aiki ne, kuma yanayin aiki shi shigo da shi Kawo. Kuma abin da ya ƙara sa ni daɗi, maganganun da ya yi kusan sai mutane cikin maganganun sai na ga kamar sun fahimci maganar da ya faɗa, sun fahimci maganar da ya faɗa. So ni kusan ba wani jawabin da zan yi illa dai yi godiya musamman ga mutanen anguwa yadda aka ba su takardar gayyata kuma suka amsa gayyata. So muna godiya da amsa gayyatar da aka yi, kuma a ƙarshe muna addu'a duka jawabin da ya yi Allah ya ba mu ikon aiwatar da su, dan lokuta da yawa ba wai ka ji abin da aka gaya maka ba, ka yi abin da aka gaya maka shine abin da ake so, ba ka ji magana kullum ana magana. A ƙarshen wannan muhimmin taro, masarauta ta Kawo ta girmama mai girma DPO na division ɗin Kawo saboda ƙoƙarin shi da yake yi na gudanar da aikin shi a wannan gunduma ta Kawo, wanda mai girma garkuwar matasan Kawo Alhaji Lawan Abubakar shi ya miƙa mai wannan girmamawa da aka yi.